Assalamu alaikum. Amma wa alaikum assalam. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Na zo ne da mutariya. Shiga ciki ka duba. Ina shiga ciki ba. An dan man haihuwa ne ina son kana hada mun kayan dare. Shiga ka. Wannan shi taro min da. Wannan ai ta dan saurayi ce ni kuma budurwa ce. Budurwa ce? Na ga zaman wannan ai za ta yi. Mai gida kudin kaya. $2000 ne ko? 5,000 ne. Au fa. Kai ba karban wa'annan fa sababbi zaka bani. Kai haba, an shi kirga ha gani. Gida ba zan karbi wa'annan. To idan ba za ka karbi wannan ba, ai kaga dole sai rai mata ba. A ni ban san wannan magana ba. Kudi na kawai na sani mai gida. Mai gida ka ban kaya na. Billahi lazi ba zan bayar da kayan nan ba. A lafiya? Malam sake shi mana. Ya zo ya yi siyayya ne a gurina na ce ya bani kuɗi sai ɗan wata ya bani. Wannan ku yi haƙuri mana tunda abin nan ya zo a haka. Kawai ba ruwanka mai gida je ka kawai ka kyale ni da shi.